Barkanku da shigowa Abubakar Sadiq TV. Kamar yadda muka saba kawo muku ƙayatattun shirye-shiryenmu da abubuwanmu masu kyau, abin da ya shafi waya, application, internet da dai sauransu. Yau kamar kullum mun kawo muku abin da ya shafi yadda za ka ɓoye numbanka in za ka kira mutum, da yadda za ka cire ta. Zai je private number kenan. Ku biyo mu cikin bidiyon nan domin ku gani. Kafin mu shiga cikin bidiyon, kar ka manta ka yi mana subscribing, ka yi liking, saboda in mun kawo abu mai kyau kai ma ka gani ka ƙaru da shi. Da farko dai za ka danna *31#, sai ka danna akan layin da kake so ya tafi. To in ka ga da ya nuna ma wannan code started ɗin nan, service was enabled, ka kunna kenan. Yanzu duk wanda ka kira shi da wannan number naka zai je mai a private number ne, ba zai je da ainihin number ka ba. Haka zai gani a private number. Idan kuma kana so ka cire, sai ka danna #31#, sai ka danna akan wannan dai number nan da ka saka. Kaga zai sa service has been disabled. Ya zama ka cire kenan. Duk wanda ka kira yanzu zai tafi da ainihin number ka ne, ba zai tafi da ɓoyayyen number ba. To ba sai ka je ka sha wahala kana editing ɗin number, ka sa wani number a gaba ko wani a baya in za ka kira mutum ba. A'a, wannan in kawai in ka danna ka using code ɗin nan, na farko zai je mai a ɓoyayyen number, na biyun nan kuma in kana so ka cire kowa ya ga number ka kenan. To mun gode, ku biyo mu sau domin ku ga wasu sababbin shirye-shiryen abubuwa masu ƙayatarwa. Mun gode, kar a manta a yi mana liking, a mana subscribing.